Assalamu alaikum uwa. Barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani sunana Muntazar Hassan Abdullahi a wannan sabon bidiyon. A yau insha Allah bidiyon mu zai magana ne akan yadda zaka yi download din bidiyo cikin YouTube kowane iri ne. So da yawa zaka ga mutum yana cikin YouTube ma'ana yana cikin YouTube zaka ga cewa yana ta kallon wani bidiyo watakila bidiyon ya burge shi kuma ya rasa yadda zai yi downloading ne. Cikin YouTube ana downloading ba a downloading ba. Ma'ana za ka iya downloading ɗin bidiyo cikin YouTube amma ba zai fito cikin wayarka ba sai dai ya tsaya cikin YouTube. Wataƙila ka ce kana son bidiyon ya shigo cikin wayarka cikin gallery ɗinka ba zai shigo ba sai dai wato ya ɗan tsaya cikin YouTube ɗinka ba zai shigo cikin gallery ɗinka ba. To yanda za a yi shin ya za a yi downloading ɗin bidiyon ya komo cikin gallery ɗina? To ɗan uwa wannan matsalar baka da ita daga yau ba za su sake faruwa ba. Don haka biyo na cikin ƙarshen wannan bidiyon domin ka ga yadda ake yi. Don haka kafin da nuna muku da waɗanda suke sababbin zuwa ne a wannan channel tawo, ina mai roƙon ku je ku danna alamar subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da na ɗaura sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Don haka idan wannan bidiyon ya burge ka ka danna min alamar like, da waɗanda suke neman ƙarin bayani ko kuma tambaya suna yin magana a comment section in Allah yadda zan ansa musu. Domin like ɗinku da comment ɗinku shi ke ba mu ƙarfin gwiwa wurin kawo muku bidiyo irin waɗannan. Don haka mu fara bidiyon. Dan uwa da farko abin da ake bukata a wurinka shine ya zama na cewa kana da bidmet, domin ta hanyar bidmet ce za mu yi downloading din kowane irin bidiyo da kake so ka yi downloading a YouTube. Don haka ya zama na cewa kana da wannan application da kuke gani. Idan ma baka da shi ka je Play Store ka yi downloading ne, za ka rubuta bidmet sannan ka yi downloading ne. Idan da wasu waɗanda suke nema ne za a je muku link ne a description domin ku yi downloading ne. Da haka mu fara bidiyo. Da fara za ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Za ka jira ya buɗe. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, to abin da za ka yi anan shine za ka nemi bidiyon da kake son ka yi downloading. To mu bari mu yi amfani da bidiyon mu na channel ɗinmu. Yanzu bari mu rubuta Dibaba Tech in kun kula gashi nan. Zai yi searching. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, za ka nemi bidiyon da kake so. Alal misali daidai kan bidiyon channel ɗin nan. Bayan ya buɗe ya ma kama wannan fuskar, to abinda za ka yi anan shine za ka nemi bidiyon da kake son ka yi downloading. Ma'ana ka yi saving ne cikin gallery ɗinka. To mu bari mu yi amfani da ɗaya daga cikin bidiyon channel ɗin nan. To abinda za ka yi anan shine bayan ka neme shi, yanzu bari mu yi amfani da bidiyon yadda za ka gane password ɗin Facebook ɗinka. To abinda za ka yi anan shine bayan ka neme shi, in ka duba kan bidiyon za ka ga wasu 'yan ɗigagga guda uku gefen hannunka na dama. Za ka gan su kamar haka. To abinda za ka yi anan shine za ka danna su kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar zai kama save playlist, zai kama save to watch later, sannan zai kama downloading, zai kama share. To abinda za ka yi anan shine ba downloading za ka danna ba, domin idan ka danna downloading ba zai shiga cikin gallery ɗinka ba sai dai ya tsaya cikin YouTube kawai. To abinda za mu yi anan shine za mu danna share. Bayan ka danna share ya kama wannan fuskar zai kama zaɓuɓɓuka da yawa: WhatsApp, Facebook, Instagram, Zenda, Media. In kun duba a farko za ka ga copy link. Ma'ana za ka iya copy link ne ka je cikin bidmet ɗin ka yi pasting ɗin link ɗin ka yi downloading ɗin bidiyon. To mu abin da za mu yi anan shine mu son muke mu yi downloading ɗin bidiyon a sauƙaƙe. Ma'ana shi copy link kana iya copy ɗin ne ka je ka yi pasting ɗin ne cikin ko ba cikin bidmet ba ka yi downloading ɗin bidiyon. To mu abin da muke so mu yi abin a sauƙaƙe. To abin da za ka yi anan shine za ka nemi bidmet. To kana ganin shi kawai abin da za ka yi anan shine za ka danna download video, ma'ana ka danna hoton bidmet ɗin. Zai kawo ka cikin bidmet ɗinka wurin da za ka downloading. In kun duba anan za ku ga music sannan za ku ga bidiyo a daidai wannan wurin. Za ka iya downloading ɗin a matsayin audio sannan za ka iya downloading ɗin a matsayin bidiyo. Mu abin da ya kawo mu shine mu yi downloading ɗin bidiyo ɗin. Kawai abin da za ka yi anan shine za ka nemi format ɗin da kake son ka sa shi. Ma'ana me a ma'anar format ɗin? Abin da ake nufi da format ɗin in kun kula gashi akwai 360p sannan akwai 408p sannan kuma akwai 720ph. To abin da za mu yi anan shine shi amfanin waɗannan abubuwan yadda bidiyon zai fito clearly. Bayan ka nemi yadda kake son bidiyon ka ya fito, kawai abin da za ka yi anan shine za ka zaɓi wanda kake so. To mu abin da za mu yi anan shine bari mu ɗau 360p.
bari mu danna shi kamar haka. Bayan ka danna zaka zo daidai wannan wurin da aka rubuta downloading, zaka danna download kamar haka. Bayan ka danna download, yanzu ya riga da ya fara. In kun duba yanzu ya riga da ya gama downloading. Kawai abin da zaka yi anan shine yanzu da zan danna shi wannan bidiyon yanzu zai buɗe. Amma to yanzu bari mu yi amfani ta hanyar MX, mu je mu nemo bidiyon da muka yi downloading. Da fara zaka shiga MX ɗinka kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, to zaka je wurin da aka rubuta downloading. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, in kun duba za ku ga bidiyon nan na biyu shine na downloading. In kun kula daga title ɗin ne, suna ne kenan, za ka ga yanda za ka gano password ɗin Facebook ɗinka. To wannan bidiyon shine na downloading. Da za ka buɗe bidiyon nan haka, za ka ga cewa zai buɗe, zai yi lafiya lau, baka da wata matsala. In kun kula za ku ga bidiyon yanzu yana tafiya lafiya ƙalau. Kun gani yana tafiya lafiya ƙalau, ba ne da wata matsala. Amfani da ita shine hanyar Google Chrome. Zaka shiga Google Chrome. Dan uwa, ta wannan hanyar ce zaka iya downloading din kowane bidiyo da kake so kai downloading a YouTube. Fatar dai kun fahimci abin da nake nufi. Wuraren da na yi kuskure da Allah ku yi haƙuri. Kada ku manta ku yi muna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da mu ɗora samun bidiyo za a dinga sanar da ku. Sannan ku yi muna like, ku yi muna comment, ku yi muna share ɗin wannan bidiyo, domin suke ba mu ƙarfin gwiwa wurin kawo muku bidiyo irin waɗannan. Da haka na gode da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bar zumunci.